A gidan nan kike? A gidan nan nake. A gidan nan kike? To ba ki ganin almajiri ne kuma za ki wuce ki bar shi? To na wani me kake so ma? Kamata ya a ce yadda kika ganni da kulan nan ki ansa. Ki je ki ɗibo min abinci a ciki da yawa. Tun ɗazu nake bara a gidan nan na kuma wanda ya fito ya tanka ni. Gaskiya ne, amma dai ban taɓa ganin ɓarawon almajiri irin ka ba. Wallahi in kin ga na fita gidan nan to an bani abinci ne. In ko ba a bani abinci ba zan zauna ne a nan wajen in dame ku da kuka. In dinga kuka in dame ku. Oke, ta ka biyo to jira da yanzu. Ayo. Na lallai idan Allah dan Allah shagori. Wallahi zan fita. Wallahi zan fita. Za ka fita ko ba za ka fita ba? Wallahi zan fita yanzu kuwa. Yanzu kuwa. Ayo.